haka ka ba da zaman lafiya dan kashe gulmati. Ango gode Allah auren ka yau ya zo ayyiri mi budiri murnar mu duka mu nuna da zuwan wani rana a goma ai ba magana dan ku a yau budiri zami sai mun shana shagalin mu more mi rawa dan murna da zuwan ranar da ake yin auren ko fada ku dorar al'umma su shaidar Mahmud ya zama angon Fatima makida sauti murna muke ta yi shagali muke ta yi budiri muke ta yi muke ta yi muke ta yi ango a gaishe ka lallai kai babban aiki ka ɗauko baiwar Allah kuma mai kirki mai nutsuwa ga ladabi biyayya ba ta da raki an ce ƙwararriya ce fitacciya dan fata iya girki algaita su sarki dan suke da mulki ba yi ku aiki ban yin zagi naki yau da ina yan murna ne dan komai yayi saiti ango ka ɗauko ta karabo ta da gunsi iyaye yanzu fa kai ne ka zamo mai share mata hawaye aure karke ta amana kunci duka yaye na san ba matsala amma dai a kiyaye dan ka san addini da ilimin zamani ko kuke yin nuni dan a bar mai muni hakan yasa bana dinka dan kai ka tausaiti ango gode Allah auren ka yau ya zo amarya amana aka baka kasan kuma hakkinta ka kuma karba ka ce za ka iya ka aminta hakan da kai ya nuna cewa a gidanka za ta huta Allahu ya kare ta tsaye kaddara har da mugunta ku zaman amana a gidan ku shana ku ta nuna kauna da tausayin juna rabbi ya sa haka ha karshe ranar mamati murna muke ta yi shagali muke ta yi budiri muke ta yi muke ta yi muke ta yi Mahmud ka ji jawabi na bara in juya zuwa gurin Fatima ko in ce amarya dama ya san ki da tarbiyya har da biyayya nan kuma ga ilimi dankin islamiyya to fa sai ki shirya sanin ki daura niyya ki ta yin biyayya babu da baya mun nuna ɗabi'un girma daure karki latta amarya ki gode Allah auren ki yau ya zo kin yi aure zaki ji gidanki a can ki mulki na ko a ina sarauni yake juya sarki dan ba a yanko magidan babu sabakin ki amma ki sani cewa shine gaba a gunki in yayi umarni babu nuna rauni karki nukusa ni dan ido ma'auni yin haka shine ribar ki duniya har jannati murna muke ta yi shagali muke ta yi budiri muke ta yi muke ta yi muke ta yi murna muke ta yi shagali muke ta yi budiri muke ta yi muke ta yi muke ta yi Fatima gode Allah auren ki yau ya zo Fatima kin san aure dan hakuri ake cewa sai ki dauka ki saka aranki ba damuwa dan haka shirya dauro damarar ki ta jurewa sai ki rike cewa Allah na san masu jurewa za ya sa ku zauna a cikin lumana ku ta nuna kauna kunda baka sunna sai ki rike yin azakara komai zaki ga saiti murna muke ta yi shagali muke ta yi budiri muke ta yi muke ta yi muke ta yi sannan a ƙarshe zan ce kin rike shawarar iyaye za su faɗa miki gaskiya da kuncin ki yaye kar ki sake tsaye saki dau shawarar kawaye da gudun kadda a kai ki a bar ki da yin hawaye to Allah kiyaye kar a kama ganye surun ku ɓoye ku dama ku shanye kar ku sake a ta hamta shiga ko da minti bari ki gode Allah auren ki yau ya alhamdu mu gode Allah yau mu dai mu ji daɗi ya amarya da angon tana ta kun faɗi da abokai na taya su murna har da zumuɗi sai budare da shagali yake a cikin nishaɗi dan an ji daɗi da yin wannan haɗi babu tun yi shaɗi balle a faɗi soyayya ce a tsakanin mamu da harfati na ga iyayen ango har na amarya na murna ba ga mazan ba matan ba kowa yana murna yan uwa da abokan arziki su ma ba a magana hakan ya sani na ce ni ma sai na nuna farin ciki na da wannan rana dan a zuciya na
Fefes bakuna sani na kyamar yada ango baiti. Ahmad Hafiz Yakub ne ni sunana, ko kwakace Ahmad Ahaya ina murna. Yan uwa na amaryar su masu na murna. Babu abin da za su ce da zuwan wannan rana, sai dai su nuna Allah ya kai mu rana da za a zo yin suna a nan a ƙara murna. Ni ma a ranar da murna suna zo da sabon sauti. Murna muke ta yi, shagali muke ta yi, budiri muke ta yi, muke ta yi, muke ta yi.